Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne insha Allah, bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano wato address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, zaka gano address ɗinsa sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye zaka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. To akwai application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma wato comment na farko, sai ka saba wanda sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko gashi nan Crocodile, wanda da zarar ka je Play Store kai sacin Crocodile, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan wato Crocodile wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi gashi nan suna ce maka welcome to Crocodile, to wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kamar haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta wato ga wajen next din nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa wato active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka bata permission domin ta yi wasu wato ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crocodile activated. To sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa wato attempt limit, wanda wato gashi nan sun ce set the number of locked attempt before Crocodile take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application din shine idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt din ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kin ka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key din wanda ba daidai ba, ita kuma wato Crocodile din ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa. To gashi nan zaka iya barin sa a ukun nan, kuma zaka iya saka guda ɗaya, kawai da zarar ya saka ba guda ɗaya yayi fail, kawai za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka, to ko kai ne za ta ɗauki hotonka. To in ka ga dama, zaka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka da yayi attempting so uku, zai cire key ɗin wayarka. To kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka ga hotonsa nan, sannan kuma ga location ɗinsa, abin da yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku, kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yi nan ƙasa da wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani, dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK. Da zarar kai haka, to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal ta cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi. To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya, ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta, za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa, sai ka yi login da email ɗinka,
wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon, ko da a ce an ɗauke maka waya ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka kai login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon, to sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu dole sai ka kunna data, to dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗauka maka waya, sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka gashi na sun ce we are all set, sai ka ce ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin check key sau 3, kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau 3 bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai har ka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo kai tsaye da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi, shi ma application ɗin sunansa kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Logbatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin. To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin, wato this admin app, to sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ka riga da ka ba shi dama. Sannan kuma nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗin da na riga da na saita. To kai ma za ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka, sai ka zo ka saka username na wannan email ɗin da kake so a turo maka. Kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key ɗin wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa, wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai ciro maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar wancan 1 ko 2 ko 3. To misali bari an bar shi a 2. Sannan kuma akwai premium, wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features, kamar gashi nan wato detect sim card change, gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce an canza wato sim card ɗin, kai tsaye duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma wato shi wato location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce wato waya a kashe take, gashi nan kuma zai ɗauki ga kuma wato features ɗin da zai ɗauki hoton sau 2. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka. To wannan application ɗin yana da features da yawa. Sannan kuma irin wannan application ɗin suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda 2 ne wanda za ka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki, wanda ko da a ce an satan maka waya
musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to za ka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, wato location ɗin inda ya kai wayar, location ɗin da wayarka take a lokacin. Wanda wannan application ɗin guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne insha Allah, bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano wato address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, za ka gano address ɗinsa, sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye za ka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Akwai application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma wato comment na farko, sai ka saba wanda sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko gashi nan Crocodile, wanda da zarar ka je Play Store ka yi sacin Crocodile, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan wato Crocodile wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi gashi nan suna ce maka welcome to Crocodile, to wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kamar haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta wato ga wajen next ɗin nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa wato active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka bata permission domin ta yi wasu wato ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crocodile activated. To sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa wato attempt limit, wanda wato gashi nan sun ce set the number of locked attempt before Crocodile take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application ɗin shine idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt ɗin ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kinka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key ɗin wanda ba daidai ba, ita kuma wato Crocodile ɗin ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa. To gashi nan zaka iya barin sa a ukun nan, kuma zaka iya saka guda ɗaya, kawai da zarar ya saka ba guda ɗaya yayi fail, kawai za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka, to ko kai ne za ta ɗauki hotonka. To in ka ga dama, ko zaka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka da yayi attempting so uku, zai cire key ɗin wayarka. To kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka ga hotonsa nan, sannan kuma ga location ɗinsa, abin da yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku, kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yi nan ƙasa da wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani, dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK. Da zarar kai haka, to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka ƙara danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal ta cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi.
To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa sai ka yi login da email ɗinka, wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon. Ko da a ce an ɗauke maka waya ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka kai login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon, to sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu za ka dole sai ka kunna data, to dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗauka maka waya. Sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka gashi na sun ce you are all set, sai ka ce sai ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin ceki sau 3. Kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau 3 bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai haka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo kai tsaye da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi, shi ma application ɗin kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Logbatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin. To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin, wato this admin app, to sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ka riga da ka ba shi dama. Sannan kuma nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗin da na riga da na saita. To kai ma za ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka. Sai ka zo ka saka username na wannan email ɗin da kake so a turo maka. Kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key ɗin wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa, wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai ciro maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar wancan 1 ko 2 ko 3. To misali bari an bar shi a 2. Sannan kuma akwai premium, wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features, kamar gashi nan wato detect sim card change, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ko da a ce an canza wato sim card ɗin, kai tsaye duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma wato shi wato location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce wato waya a kashe take, gashi nan kuma zai ɗauki ga kuma wato features ɗin da zai ɗauki hoton sau 2. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka.
To wannan application din yana da features da yawa, sannan kuma irin wannan application din suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda biyu ne wanda zaka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki wanda ko da a ce an satan maka waya, musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to zaka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, wato location din inda ya kai wayar, location din da wayar ka take a lokacin. Wanda wannan application din guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne yau, insha Allah bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano wato address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, za ka gano address ɗinsa, sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye za ka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma wato comment na farko, sai ka samu wanda sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko gashi nan Crocodile, wanda da zarar ka je Play Store ka yi sacin Crocodile, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan wato Crocodile wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi gashi nan suna ce maka welcome to Crocodile, to wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kamar haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta wato ga wajen next ɗin nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa wato active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka ba ta permission domin ta yi wasu wato ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crocodile activated. To sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa wato attempt limit, wanda wato gashi nan sun ce set the number of locked attempt before Crocodile take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application din shine idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt din ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kin ka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key din wanda ba daidai ba, ita kuma wato Crocodile din ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa. To gashi nan zaka iya barin sa a ukun nan, kuma zaka iya saka guda ɗaya, kawai da zarar ya saka ba guda ɗaya yayi fail, kawai za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka, to ko kai ne za ta ɗauki hotonka. To in ka ga dama, ko zaka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka ya yi attempting so uku, zai cire key ɗin wayarka. To kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka ga hotonsa nan, sannan kuma ga location ɗinsa, abin da yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku, kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yi nan ƙasa da wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani, dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK.
da zarar kai haka to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka ƙara danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal a cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi. To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa sai ka yi login da email ɗinka, wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon. Ko da a ce an ɗauke maka waya ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka ka yi login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon, to sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu za ka dole sai ka kunna data, to dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗauka maka waya, sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka gashi na sun ce you are all set, sai ka ce sai ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin check key sau 3. Kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau 3 bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai haka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo kai tsaye da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi, shi ma application ɗin kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Logbatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin. To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin, wato this admin app, to sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ka riga da ka ba shi dama. Sannan kuma nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗin da na riga da na saita. To kai ma za ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka, sai ka zo ka saka username na wannan email ɗin da kake so a turo maka. Kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key ɗin wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa, wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai ciro maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar wancan 1 ko 2 ko 3. To misali bari mu bar shi a 2. Sannan kuma akwai premium, wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features, kamar gashi nan wato detect sim card change, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ko da a ce an canza wato sim card ɗin, kai tsaye duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma wato shi wato location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan
kamar yadda kuke gani, ko da a ce wato waya a kashe take, gashi nan kuma ga zai ɗauki ga kuma wato features ɗin da zai ɗauki hoton sau biyu. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka. To wannan application ɗin yana da features da yawa, sannan kuma irin wannan application ɗin suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda biyu ne wanda za ka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki, wanda ko da a ce an satan maka waya, musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to za ka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, wato location ɗin inda ya kai wayar, location ɗin da wayar ka take a lokacin. Wanda wannan application ɗin guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne insha Allah, bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano wato address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, za ka gano address ɗinsa, sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye za ka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka, domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma wato comment na farko, sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko, gashi nan Crocodile, wanda da zarar ka je Play Store kai sacin Crocodile, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine, yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan wato Crocodile wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi, gashi nan suna ce maka welcome to Crocodile. To wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kamar haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta wato ga wajen next ɗin nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa wato active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka bata permission domin ta yi wasu wato ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crocodile activated. To sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa wato attempt limit, wanda wato gashi nan sun ce set the number of locked attempt before Crocodile take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application ɗin shine, idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt ɗin ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kinka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key ɗin wanda ba daidai ba, ita kuma wato Crocodile ɗin ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa. To gashi nan za ka iya barinsa a ukun nan, kuma za ka iya saka guda ɗaya, kawai da zarar ya saka ba guda ɗaya ya yi fail, kawai za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka, to ko kai ne za ta ɗauki hotonka. To in ka ga dama kuma za ka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara mu bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka da ya yi attempting so uku, zai cire key ɗin wayarka. To kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka
ga hotonsa nan sannan kuma ga location ɗinsa abin da yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yi nan ƙasa ga wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK. Da zarar kai haka to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka ƙara danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal ta cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi. To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya, ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa, sai ka yi login da email ɗinka, wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon. Ko da a ce an ɗauke maka waya ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka ka yi login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon. To sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu za ka dole sai ka kunna data. To dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗauka maka waya. Sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka gashi na sun ce you are all set, sai ka ce try, sai ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin ceki sau 3. Kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau 3 bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai haka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo kai tsaye, da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi. Shi ma application ɗin sunansa, kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Logbatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin. To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin, wato this admin app. To sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ka riga da ka ba shi dama. Sannan kuma nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗin da na riga da na saita. To kai ma za ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka. Sai ka zo ka saka username na wannan email ɗin da kake so a turo maka. Kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key ɗin wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa, wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai turo maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar wancan 1 ko 2 ko 3. To misali bari mu bar shi a 2.
sannan kuma akwai premium wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features kamar gashi nan wato detect sim card change gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce an canza wato sim card ɗin kai tsaye, duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma shi location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce waya a kashe take, gashi nan kuma zai ɗauki ga kuma features ɗin da zai ɗauki hoton sau biyu. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka. To wannan application ɗin yana da features da yawa, sannan kuma irin wannan application ɗin suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda biyu ne wanda za ka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki, wanda ko da a ce an satan maka waya, musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to za ka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, location ɗin inda ya kai wayar, location ɗin da wayar ka take a lokacin. Wanda wannan application ɗin guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne insha Allah, bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, za ka gano address ɗinsa, sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye za ka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma comment na farko, sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko gashi nan Crockacha, wanda da zarar ka je Play Store kai sacin Crockacha, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan Crockacha, wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi, gashi nan suna ce maka welcome to Crockacha, to wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kamar haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta ga wajen next ɗin nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka bata permission domin ta yi wasu ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crockacha activated. To sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa attempt limit, wanda gashi nan sun ce set the number of locked attempt before Crockacha take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application ɗin shine idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt ɗin ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kinka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key ɗin wanda ba daidai ba, ita kuma Crockacha ɗin ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa.
to gashi nan zaka iya barin sa a ukun nan kuma zaka iya saka guda ɗaya, ko da zarar ya saka ba guda ɗaya yayi fail ko za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka to ko kai ne za ta ɗauki hotonka, to in ka ga dama kuma zaka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara mu bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka da yayi attempting so uku zai cire key ɗin wayarka, to kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka ga hotonsa nan, sannan kuma ga location ɗinsa abinda yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku, kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yo nan ƙasa da wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK. Da zarar kai haka to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka ƙara danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal ta cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi. To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya, ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa, sai ka yi login da email ɗinka, wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon. Ko da a ce an ɗauke maka waya, ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka kai login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar, sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon, to sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu za ka dole sai ka kunna data, to dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan, domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗauka maka waya. Sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka gashi na sun ce you are all set, sai ka ce try, sai ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin cire key sau uku. Kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau uku bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai haka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo, kai tsaye da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi, shi ma application ɗin sunansa kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Logwatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin. To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin, wato this admin app. To sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani ka riga da ka ba shi dama. Sannan kuma nan gurin kamar yadda kuke gani ga email ɗin da na riga da na saita. To kai ma za ka zo ka saka email ɗin da kake so a dinga turo maka,
sai ka zo ka saka username na wannan email din da kake so a turo maka, kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key ɗin wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai ciro maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar wancan 1 ko 2 ko 3, to misali bari an bar shi a 2. Sannan kuma akwai premium, wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features, kamar gashi nan wato detect sim card change, gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da ce an canza wato sim card ɗin, kai tsaye duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma wato shi wato location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce wato waya a kashe take, gashi nan kuma ga zai ɗauki ga kuma wato features ɗin da zai ɗauki hoton sau biyu. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka. To wannan application ɗin yana da features da yawa. Sannan kuma irin wannan application ɗin suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda biyu ne wanda za ka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki, wanda ko da a ce an sace maka waya, musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to za ka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, wato location ɗin inda ya kai wayar, location ɗin da wayarka take a lokacin. Wanda wannan application ɗin guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu ne yau, insha Allah bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda zaka gano wato address na ɓarawon wayarka. Idan mutum ya sace maka waya, zaka gano address ɗinsa sannan kuma da hotonsa, wanda ko misali a ce ma idan na gida ne wanda ka sani ya sace, kai tsaye zaka ga hotonsa da kuma address ɗinsa ba tare da wata matsala ba. Ta haka domin ganin yadda za ka yi wannan aiki kuma har ka samu nasara, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta da danna alamar nan ta subscribe, ya daure danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Application da dama da ake amfani da su wajen yin wannan aiki, to amma yanzu zan yi mana aikin ne da application guda biyu, wanda dukansu kamar yadda muka saba zan ba muku su a link ɗinsu a description da kuma wato comment na farko, sai ka je domin ka ɗauko su, wanda available suke a cikin Play Store. Wanda idan ka zo misali kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga application ɗin na farko, gashi nan Crocatcher, wanda da zarar ka je Play Store kai sacin Crocatcher, kai tsaye za ka ga wannan application ɗin. To bayan ka sauke shi akan wayarka, abin da za ka yi shine yanzu za ka shiga cikin application ɗin ne kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin, gashi nan wato Crocatcher wannan kenan. To sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna shi, gashi nan suna ce maka welcome to Crocatcher, to wannan alamar sai ka danna ta kamar haka. To idan ka danna ta kama haka, sai ka danna nan gurin inda aka rubuta wato ga wajen next din nan, to sai ka zo ka danna wajen active now. To gashi nan suna cewa wato active device admin app, to dole sai ka yi active ɗinta a matsayin device admin app. To dole ne sai ka bata permission domin ta yi wasu wato ayyuka a cikin wayarka. To dole za ka zo ka danna wajen da aka rubuta active ɗin nan, gashi nan sun ce Crocatcher activated.
to sai ka zo ka danna next. To a nan gurin ma gashi nan suna cewa wato attempt limit, wanda wato gashi nan sun ce set the number of lock attempt before Crocatcher take action. Ma'ana lokacin da za ta yi maka wannan aikin. Amfanin wannan application din shine idan mutum ya sace maka waya, dole zai yi attempt din ya cire key ɗinka. To kaga idan ya sa kin da yake in bai san kin ka ba, zai saka ba daidai ba. To attempt nawa zai yi, so nawa zai sa wannan key din wanda ba daidai ba, ita kuma wato Crocatcher din ta ɗauki hotonsa ta turo maka kuma da address ɗinsa. To gashi nan zaka iya barin sa a ukun nan, kuma zaka iya saka guda ɗaya, ko da zarar ya saka ba guda ɗaya yayi fail, ko za ta ɗauki hotonsa. To amma kaga idan ka saka, to ko kai ne za ta ɗauki hotonka. To in ka ga dama kuma zaka iya barin shi a guda uku, amma ni yanzu bara mu bar shi a guda uku. Wato mutum da zarar wanda ya saci wayar taka da yayi attempting so uku, zai cire key ɗin wayarka. To kawai kai tsaye za a turo maka a email ɗinka ga hotonsa nan, sannan kuma ga location ɗinsa, abin da yake faruwa. Ko da a ce kai ne wato kai wannan attempt ɗin guda uku, kai tsaye za ta ɗauki hotonka da address ɗinka. To idan ka yi nan ƙasa ga wajen da aka rubuta next, nan kuma kamar yadda kuke gani dole ne sai ka kunna location, domin da location za ta yi amfani domin wato ta dinga yi maka wannan aiki. To sai ka kunna shi kamar haka, sai ka danna OK. Da zarar kai haka, to sai ka danna nan gurin kenan, sai ka ƙara danna OK. Yawwa kamar yadda kuke gani. To yanzu kawai bara mu kunna location ɗin normal ta cikin wayata, bara mu kunna shi. Kamar yadda kuke gani ga location nan na kunna shi. To ga abu na gaba shine wannan alert email, wato email ɗin da za a yi maka alert. To sai ka tabbatar da cewa email ɗin da ka saka a nan gurin za ka iya saka shi a wata waya, ko da a ce an ɗauke maka wancan wayar. To kaga in an ɗauke ta, za ka samu wayar abokinka ko wani naka ko ƙaninka ko wane ne ma, sai ka yi amfani da wayarsa, sai ka yi login da email ɗinka, wanda kana zuwa mailbox za ka ga wannan saƙon. Ko da a ce an ɗauke maka waya, ka san cewa za ka iya login da email ɗinka. To idan ka saka email ɗinka kai login ɗinsa a wata wayar, to za ka ga wannan saƙo, za ka ga hoton wanda ya ɗauke maka wayar, sannan kuma da address ɗinsa. To za ka zo ka saka email ɗin da za a dinga turo maka da wannan saƙon. To sai ka zo ka danna wajen active now ɗin nan. To yanzu za ka dole sai ka kunna data. To dole ne sai an yi amfani da network connection. Bayan ka saita email ɗin da za a dinga turo maka da message, sai ka zo ka kunna wajen kyamara ɗin nan, domin ka ba shi dama domin ya ɗauki hoton wanda ya ɗaukan maka waya. Sai ka kunna nan gurin, sai ka ba shi allow, sannan kuma wajen storage nan ma sai ka ba shi allow. To bayan ka yi haka, gashi na sun ce we are all set, sai ka ce sai ga wajen try it now, wanda za ka yi amfani da shi domin ka gwada. Kamar yadda kuke gani gashi nan wayata ta nuno min gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu zan yi attempting ɗin cire key sau uku. Kamar yadda kuke gani gashi nan bai ba, na saka har sau uku bai yi ba. To kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi nan wato har ya ɗauki wato hoto, gashi nan kamar yadda kuke gani ya ɗauki hoto. To yanzu misali idan na fito misali zan je wajen cikin email ɗina misali, in dai haka saita email ɗin da zai dinga tura maka da wannan saƙo, kai tsaye da ka zo kawai za ka ga wannan saƙo ya riga da ya zo maka, sannan anan ma za ka gani, sannan kuma a email ɗinka ma za ka gani. To yanzu sai application na biyu wanda za mu yi amfani da shi. Shi ma application ɗin sunansa, kamar yadda kuke gani, shi ma application ɗin sunansa Lockbatch. To shine wannan, shi ma zan bar muku link ɗinsa a description. To yanzu idan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani, to na riga da na taɓa amfani da shi. To yanzu zan yi clear cache ɗinsa domin na faro tun daga farko. Yanzu zan yi clear cache ɗinsa. To idan ka danna application ɗin kamar haka, to idan ya nuno maka waje kamar haka, to nan gurin za ka zo ka saita email ɗinka ne wanda za ka dinga amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma wato za ka yi active ɗin
To yanzu za ka zo ka danna wajen active admin wato this admin app, to sai ka zo ka danna shi kamar haka. To gashi nan kamar da kuke gani ka riga da ka bashi dama. Sannan kuma nan gurin kamar da kuke gani ga email din da na riga da na saita, to kai ma za ka zo ka saka email din da kake so a dinga turo maka. Sai ka zo ka saka username na wannan email din da kake so a turo maka, kai ma sai ka zo ka saka naka a nan gurin, wanda da zarar an ɗauki wato wani ya yi attempting na cire key din wayarka, ko kai tsaye wato za a ɗaukar maka hotonsa da kuma address ɗinsa wanda za a turo shi ta cikin wato email address ɗinka. To kaga idan ka saita wannan application ɗin guda biyu, ko da a ce ɗaya bai aiki ba, dole ɗaya zai ciro maka da wannan hoto sannan kuma da wannan address ɗin. Sannan kuma nan gurin akwai number of block attempt, gashi nan kamar yadda kuke gani kamar wancan 1 ko 2 ko 3, to misali bari an bar shi a 2. Sannan kuma akwai premium wato wanda zaka saka kuɗi a cikin application ɗin domin su buɗe maka wasu features, kamar gashi nan wato detect sim card change, gashi nan kamar yadda kuke gani, ko da a ce an canza wato sim card ɗin, kai tsaye duk da haka dai wato application ɗin zai yi aiki domin ya turo maka da wannan hoto, sannan kuma da wannan wato address wato da kuma wato shi wato location ɗin. Sannan kuma na biyu gashi nan kamar da kuke gani, ko da a ce wato waya a kashe take, gashi nan kuma ga zai ɗauki ga kuma wato features ɗin da zai ɗauki hoton sau biyu. Sannan kuma wannan application ɗin zai iya ɗaukar muryar wannan wanda yake wato zai iya ɗaukar muryar wannan ɓarawon wayar taka. To wannan application ɗin yana da features da yawa. Sannan kuma irin wannan application ɗin suna nan da dama. Wannan dai na kawo muku guda biyu ne wanda za ka iya amfani da su domin ka yi amfani da su domin yin wannan aiki, wanda da ko da a ce an satan maka waya, musamman ma a ce a wani waje ne wanda kake zaune da mutane wanda ka san su, to za ka samu damar ganin hoton wanda ya ɗauke maka wayar, ka gane cewa ko wane ne, sannan kuma da location nasa, wato location ɗin inda ya kai wayar, location ɗin da wayarka take a lokacin. Wanda wannan application ɗin guda biyu za su baka dama domin a turo maka da hoton wanda ya ɗauke wannan wayar, sannan kuma da location ɗinsa cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.